malaman yake fatan ya kai yashi kuma su biya kuɗi tsababa kuma bata musu tarbiyyar yaya. Dan haka wajibi ne musulmi ku samar da tsari, amma dole wallahi sai an yi aikin gayya, sai kowa ba da tashi gudunmawar wasailul ila. Na daga cikin hanyoyin da suka ce za su bi fahimtar ta a yanzu kai dan zamani, social media yanzu guda nawa ne? Facebook, Twitter, member, YouTube, to go, duka ga sunan asalin duka barna nawa ce take faruwa a ciki? Waɗannan suna daga cikin hanyoyin. Matan aure nawa ne aka kashe musu aure ta wannan hanyar? ‘Yan mata nawa ne aka lalata? Samari nawa ne aka gurɓata tarbiyyarsu? Dan haka ga wata magana wadda na sha faɗi, a duk lokacin da kake ganin kana riƙe da wannan waya ta handset, sai ka ga ‘yarka da ita. Yanzu kar ka dubi abin a matsayin ado ne, a matsayin ci gaba ne, a matsayin amfaninta. Dubi illar da take tattare da ita in an danganta ta ga wannan ‘ya’yan shekara 17 ko 18. A da, wanda yake so ya zo ya ɗauki ‘yarka ya lalata, sai ya zo ya tsaya kusa da gidan ko ƙofar gidan. Don haka a tsorace cikin tuhuma zai zo ya tsaya da ita ko ya ɗauke ta ya sheƙa a guje. Yanzu sai ya sai waya sai ya haɗa mata, sai ya tafi inda zai kwanta ya kwanta, sai ya buga mata waya kawai ya bata adres da lambar ɗakin, sai ta zo ta same shi. Kana nan zaune da carbinka a ƙofar gida kana zikir, saƙon zai zo ya wuce ta gabanka, text message. Kana nan kana zikiri ko kana karatu Al-Qur'ani, sai ta sawo hijabi da niƙabi sai ta fito. Amma ina za ta wannan handset ɗin? Don haka ga shawara, duk wanda yake da ‘ya ko ɗa yake da handset ko laptop, haka siddan wata ran ka karɓe handset ɗin da laptop ɗin kawai, shi kenan kai hijacking, ka aje a ɗakin ka kwana 7, ka bari a kunna ka rinƙa ganin wake kiranta, waɗannan ɗin text messages suke shigowa. Sannan dole ta zo ta buɗe maka box ɗinta na email, ta baka password ɗin, ka rinƙa buɗewa ka rinƙa ganin what are the incoming messages. ‘Yarka ta yi mata haka na kwana 7 ka gani, za ka gane irin ‘yar da kake da ita. Amma kar ka ɗauka hijabi da niƙabi, wallahi akwai matsaloli a ƙarƙashinsu. Ku je ku bincike ‘ya’yanku ku ga me yake faruwa. Duk waɗannan suna daga cikin wasa’ilul i’lam, hanyoyi na sadarwa, kafofin yaɗa bayanai. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Kamar yadda na ce ba tsawaitawa zan yi ba, amma ina so ku dubi manya-manyan abubuwa guda biyu waɗanda ke cikin kafofin yaɗa bayanai ko kuma tashoshin talbijin, waɗanda zan ɗauki talbijin a matsayin misali. Yanzu talbijin, wanda na daga cikin mafi daɗewa daga cikin kafofi na yaɗa bayanai, kafirai manyan abubuwa guda biyu suke koyarwa a ciki: soyayya da al’unuf, kisan kai, faɗa, cin mutunci, sata, shan ƙwaya da sauran abubuwa makamantan haka. Ku dubi abubuwan da samari suka yi ta kallo a 1970s har zuwa farkon 80s, da suka yi ta kallon fima-fiman India, kantire-kantire, jugunu da kumfu. Yau waɗannan ne suka yi transforming a cikin al’adun ‘ya’yan Hausawa, sai suka koma duk inda za ka ga fim ɗin ‘ya’yan Hausawa. Me kake gani a ciki? Soyayya. Ba al’adun Hausawa ba ne waɗannan abubuwan, waɗannan al’adu ne na indiyoyi suka ɗauka suka juyo su. Ana nan sai gashi sun zo da ire-iren waɗannan ɗabi’u. A da baka taɓa ganin fim ɗin Hausa na su ɗan wanzan ko su na Ƙasum Yaro da bindiga a ciki ba. Amma yanzu fina-finan Hausa akwai bindiga a ciki. A murɗa wannan, a kada shi, a taka wuyan shi, kaga wani mai baƙin gilashi kamar ɓarawo. Duka akwai wannan. Me yasa haka suke gani a cikin fina-finan da suke kallo na ƙasashen Turai? Wannan kawai ya isa ɓarna. Shin Bahaushe bai da wata al'ada sai soyayya?
Hausawa ba su da wata al'ada sai soyayya. To sun ce suna yada al'adun Hausa ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sannan babban kalubalen da ke tattare da musulmi a nan shine buɗe kafafan watsa labarai na zamani, tashoshin talabijin, gidajen rediyoyi, fagage na internet da kuma waɗannan social medias din. Ba wanda ya hana mu buɗe social media, mu ma ba wanda ya hana mu buɗe wata fasaha wadda za a rinka saduwa ana tattaunawa ana gabatar da wasu abubuwa na addini da na ɗabi'u na gari. Yadda aka buɗe Facebook, ba wanda ya hana. Kalubale ne akan musulmi, ku tashi ku yi daidai da zamanin ku ta hanyar ilimi da wayewar kai a bisa hasken addinin ku na musulunci, dan addinin musulunci bai takura musulmi a duk inda suka